Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Wanda muke karanto muku littafi mai suna ga Irintanan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman. Wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Gwaggo ta ce, Sa'ida ni fa ba zan ga abin da ba daidai ba na yi shiru, haka dama halina yake tuntuni. Ba zan taɓa ganin mutum yana yin ba daidai ba na yi masa shiru na ƙi gaya masa gaskiya. Haka kawai na zuba ido a kan mutum ina kallonsa na ƙi gyara masa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A gurguje muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suke jimirin yi mana kwamen da waɗanda ma ba sa yin kwamen ɗin. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da masu jimirin sauraron mu. Marsiya Muhammad ta sami damar kwamen na farko a cikin littafin ga Irintanan kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Fatima Abdullahi wadda ta sami damar yin kwamen na biyu a cikin littafin ga Irintanan kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdullahi ke da kwamen na farko a cikin littafin ga Irintanan kashi na 34. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ba su sami damar yi mana kwamen ba. Na ce mata, to gwaggo kada dai ki sa kawai Ibrahim ya ƙara aure a cikin wannan gidan a kuma irin wannan yanayin. Don Allah gwaggo na roƙe ki ƙyale shi ya ji da guda ɗaya ma. Domin idan kawai Ibrahim ya ƙaro aure a gidan nan mata biyu. Wallahi idan kawai Ibrahim ya ƙaro aure a gidan nan, sansanin yaƙi gidan zai zama, ki kuma ga ki a gefe kina ƙara rura wuta. Don na riga na tabbatar da cewa babu abin da za ki yi a gidan nan. Idan ba a ƙara rura wutar al'amarin ba. Abin da kawai nake ganin ya fi miki sauƙi shine ki kyautata zamanki da surukarki. Shi ma kawai Ibrahim sai ji daɗin tafiya nema. Gwaggo ta ce, to ai shi kenan Sa'ida tunda laifina kike gani a kan Rabi. Na ce mata, a'a ba haka nake nufi ba. Kowa yana da nasa laifin, ba ke kaɗai ce mai laifi ba. Shiru kawai ta yi min ba ta ƙara tankawa ba, ta ɗauki radiyo tana murɗawa. Kawu Ibrahim ya sallama tare da shigowa ɗakin, na gaishe da shi a natse. Kawu Ibrahim ya amsa min cikin kulawa. Gwaggo ta ajiye rediyon a kusa da ita bayan ta kama tashar da take so. Abincin ta zuba masa mai yawa a cikin mazubi ta miƙa masa. Kawu Ibrahim ya ce abincin ya ƙoshi ya sha ruwa. Gwaggo ta dube shi tare da faɗin ka gani, sai Rabi ta ci kayanta idan ta yi. Don Allah Ibrahim ko ta yi maka ta yi karkaci ka nuna mata kuskurenta. Kallo na bita da shi ina mamakin ƙarfin hali irin nata. Gwaggo kenan, kowaye ya gaya mata ana shiga tsakanin mace da mijinta? Gyara zamansa kawai Ibrahim ya yi tare da faɗin gwaggo karki damu, ai sai na sake nuna mata kuskurenta idan na shiga gurin. Ta ce masa yauwa, ai gwara ka tauna mata tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ka nuna mata kuskurenta sosai. Insha Allahu, gwaggo ke nake saurare akan maganar da kika ce za mu tattauna. Gyara zama ta yi sosai ta fuskanci kawai Ibrahim, sannan ta ce masa, Ibrahim akwai wani bayani da na ji daga bakin Malam Aminu Daurawa. Bayani gogo ta yi wa kawu Ibrahim tamkar a gabanta Malam Aminu Daurawa ya yi tambihin abin. A hankali kawu Ibrahim ya ɗago kansa sannan ya dubi gogo. Ya ce mata, wallahi gogo ni kaina na sha'afa amma na san da wannan maganar. Hakika Malam ya yi bayani akan wannan al'amari. To amma duk ba wannan ne matsalar ba. Ni yanzu lissafin yadda zan yi na tunkari Alhaji Nura da wannan maganar shine abin da ya damalmala min lissafi.
Tunanina ya ɗoru akan ta inda zan fara da kuma ta inda zan gaya masa yadda za mu yi a ɗaga wannan aure. Amma dai makomar maganar shine tabbas dole ne a dakatar da ɗaura auren a ga abin da Allah ya lullube a cikin wannan al'amari. Mu ma tun ɗazu abin da muke ta tattaunawa a kai kenan. Mutumin nan ya riga ya gama dukkanin wani shirye-shiryensa lokaci kaɗai yake jira. Tabbas idan har aka je masa da wata magana aka ce masa a dakata da wannan ɗaurin aure, to haƙiƙa ya zama dole ya yi zargin wani al'amari a tattare da mu. Kafin kawo Ibrahim ya yi magana kira ya shigo wayata, kiran Alhaji Nura ne. Da sauri na ɗaga wayar na kara a kunnena tare da ficewa daga cikin ɗakin. A soro na tsaya muka gaisa da shi kamar kullum. Ya ce da ni, Sa'ida, wasu harkoki ne na kasuwanci suka taso min a yanzu, wanda kuma dama tun bayan watanni 3 da suka gabata nake sa ran harkokin. To sai yanzu Allah ya bani dama. Ina mai baki haƙuri akan abin da zaki ji na faɗa miki yanzu. Jikina a sanyaye na ce masa, Ahaba Alhaji, ai babu komai, ina sauraron ka. Ya ce, yauwa 'yar albarka. Ina so za a ɗaga ɗaurin aurenmu sai nan da wata 3 ko 4. Saboda a cikin satinan nake so zan tafi China. Kamfanin da muke mu'amala da su suna buƙata ta a kusa da su. Wannan dalilin ne yasa na ce bari na kira ki a waya na shaida miki kafin na zo. A jera zuciya na sauke a cikin raina ina godewa Allah. Hakika dukkanin abin da yake faruwa da izinin Allah ne. Na ce masa to babu komai Alhaji, kar ka damu ai kamar yau ne. Ka je ka dawo insha Allahu ina nan ina zaman jiranka, ina yi maka fatan nasara a rayuwarka. Cikin jin daɗi amsa da amin. Insha Allahu Sa'ida idan na dawo a satin da na dawo za a ɗaura mana aure kuma ki tare a gidanki. Marmishi ne na ce to Alhaji na gode Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Ya amsa min da amin gimbiya bari na barke ki huta ko insha Allahu gobe zan shigo da wuri zan zo mi sallama. Na ce masa to shikenan sai ka zo ɗin a gaishe min da yarana ya ce insha Allahu za su ji da kyau da kyau. Sallama muka yi da juna na kashe wayar na koma zuwa cikin gida. Na dawo ɗakin na zauna a tsanake na sami waje ina kallon su. Dukkaninsu sun shiga cikin wani hali suna cikin wani yanayi na damuwa. Na dube ta na ce mata goggo ku kwantar da hankalinku. Da yardar Allah, Allah ya kawo mana mafita. Yanzu nan muka gama waya da Alhaji Nura yake shaida min. Tafiya ta taso masa zuwa China. Yana buƙatar za a ɗaga aurenmu har zuwa lokacin da zai dawo. Wata 3 zai yi ko wata 4 a can. Ya ce insha Allahu cikin satin da ya dawo za a ɗaura aure. Gogo ta ce kai alhamdulillahi. Wallahi na ji daɗin wannan magana sosai. Dama bayan fitarki muna ta tararrabin yadda za mu yi mu tunkare shi da wannan magana. Sai ga shi kuma Allah ya kawo mana mafita. Kawu Ibrahim ya ce amma kuma kamata ya zo ya same ni mu tattauna maganar a tsakaninmu ne da shi. Na ce masa hakan ya ce insha Allahu gobe zai zo ya same ka sai ku yi maganar. Gogo ta ce to shikenan kaga sai ka jira zuwansa kada ka fita kuma ku yi saɓani. Kawu Ibrahim ya amsa da insha Allahu zan jira zuwan nasa gobe zan zauna. Miƙewa ya tare da faɗin zai fita waje ya sha iska. Gogo ta ce ai zafin ya isu. Mukan yau kwanciyar waje zami. Kawo Ibrahim ya miƙe yana ƙoƙarin fitowa lokacin da yake shirin sanya takalminsa. Ya ce hakan ya yi gogo. Ke Sa'ida sai ki fito ki gyara muku gurin da za ku kwanta. To kamar dai yadda Alhaji Nura ya yi alƙawarin zuwa gurin kawo Ibrahim su tattauna. Hakan ce ta kasance. Domin a daren ranar kawai Ibrahim ya kirawo wayar Alhaji Shamsu mijin mahaifiyata ya shaida masa saƙon Alhaji Nura. Alhaji Shamsu ya ce babu damuwa insha Allahu zai fito da wuri domin a yi zaman da shi. To sun tattauna abubuwan da suka dace a tsakaninsu musamman ma tunda su ba yara ba ne sun san harkokin kasuwanci. Musamman Alhaji Shamsu shi ya ƙara ƙarfafa Alhaji Nura akan tafiyar tasa. Sai dai Alhaji Shamsu ya kawo wata shawara da ya gaya wa Alhaji Nura.
Ya ce masa me zai hana a ɗaura auren idan ya dawo sai a yi maganar tarewa. A lokacin da Alhaji Shamsu yake wannan maganar, hankalin kawu Ibrahim ne ya mugun tashi. Shiru ya yi yana saurare ya ji amsar da Alhaji Nura zai bada. Alhaji Nura ya ce ya fi so a yi komai gaba ɗaya a lokacin da yake gari. Alhaji Shamsu ya ce to shikenan babu damuwa, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Dukkaninsu suka amsa da amin ya Allah. Sun yi sallama sun rabu da juna cikin mutunci da girmama junansu. Asalin abin da ya faru da su Salmanu a hanyarsu ta zuwa Lagos. Bayan sati biyu Khalid da Salmanu mota suka bi da kayansu da kuma guzuransu domin tafiya Lagos, inda suke buƙatar su je su ci gaba da gudanar da harkokinsu, neman aiki da kuma harkar ƙwallo. A cewarsu duk inda ta faɗi sha ne. Salmanu sun yi sallama da iyayensa lami lafiya suka rabu da 'yan uwansa da kuma sanya albarkarsu. Shi kuwa Khalid babu sa albarkar uwa babu ta uba, haka ya ɗauki wannan gagarumar tafiya. Ai kuwa a cikin daren ne motarsu na shararar gudu a tsakiyar kwalta. Su da'u fataken dare wato 'yan fashi suka tare musu motarsu. Ai kuwa Khalid na ganin haka ya saurin buɗewarsa ya cire sim card ɗinsa inda ya sanya shi a bakinsa. Ya sanya shi a ƙasan harshensa tare da danne shi da harshen nasa. Ai kuwa 'yan fashin nan suka ringa sakin harbi ta ko'ina. Suka sanya dukkanin waɗanda suke cikin motar da fitowa su kwanta a kan titi. Duk motar da ta zo sai sun dakatar da ita. Aka suke fito da mutanen cikin motocin su sanya su kwanta a kan titi. Daga bisani suka ringa bin mutanen ɗaya bayan ɗaya suna karɓe musu wayoyi. Duk waɗanda suka yi gardama sai su yi musu dukan mutuwa. Hakan ne ya sanya waɗansu daga cikinsu suka tsorata, suka shiga taitayinsu. Suka ci gaba da bada wayoyinsu domin tsira da rayuwarsu, da kuma tsira da lafiyarsu. Hakan ne ya sanya mutanen suka ringa miƙa musu wayoyinsu da kansu tare da jakunkunansu da kuma guzurinsu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu ta Hausa Novel Dalla mai suna farin ciki Hausa Novel. Kada ku manta ku yi mana subscribe akan wannan tasha, ku kuma taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.